kawo abin da ke hannunki kawo. Kai na ruwanka da ni, na ruwanka da waya. Na ke ki je ki turo duk wanda zaki. Kauce. Kan ma ba komai a ciki. Wannan ma in ko gidigo na ba ya bin 150. Wannan kuma ko bulesi na ba ta ƙara suke. Wallahi ta ƙara. Ba ma mai kyau ba ne ma. Yalla bai. Ina wuni. Ina gajiya. An wani kalau. Wasu na gani za su yi mata kwace. Kuma gashi ba su bai ga waya ba abin da suka dauka yalla bai tare su ne yalla bai yau dama an dade yana gaya mana cewa kuna zuwa kuna mana kwaci a nan gari yalla bai wallahi gani ne zai mata kwace na an yalla bai zaka mun kaje can sai ga musu yalla in ka tausaya mu ba yau na ga suspect din gashi nan yalla uku ban ci abinci ba yalla bai yalla bai wallahi ba wuka ba ce yalla bai wallahi ba wuka ba ce wallahi